Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka haɗa kiɗa a cikin wannan manhajar ta World Band. Za ka haɗa kiɗa ne da loop sample ɗin da aka yi su tare a cikin manhajar World Band ɗin da loop sample za ka yi kiɗa ba tare da ka sha wani wahala ka je kana haɗa wani kiɗa da waya kana jejjera ganguna ba. Da loop sample ɗinsa za ka yi amfani da shi. Kafin mu wuce zuwa wannan bidiyon namu, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Bari mu fara aikin. Da farkon ka shigo multitrack ɗinka, za ka zo inda aka sa new. Bayan ka tafi new ɗinka, to za ka zo ka inda aka sa alaman plus ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin za ka zo za ka ga inda aka sa loops ɗin nan, sai ka taɓa loops. Bayan ka taɓa loops, to sai ka ɗauko ƙaran piano da kake so. Bari mu ɗauko ƙaran piano na ƙarshe, wato 25 kenan. Bari mu ji sa. In instrument ɗin bai ba za ka iya taɓa nan. Bayan ka taɓa nan za ka zo ka inda aka sa change instrument ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Change instrument kamar yadda na faɗa, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin ka ga instrument kala daban-daban. To wani mu ɗauko wannan. So wannan ɗin ma kaɗin bai yi ba gaskiya. Bari mu canja sa. Duk da ma da ni example ne nake yi, ba kiɗan za na haɗa ba. Bari mu ɗauko 10 mu gani. Ka 10 ɗin nan ma. Ok, bari mu bar shi da hakan. So sai ka ƙara danna alaman plus ɗin nan. Sai ka ƙara ɗauko loop sample ɗinka. In ma na jita za ka ɗauko, in ma na bass ne bari mu ɗauko na jita. Bari mu ɗauko jita 12 mu gani. So bari mu yi playing. Za ka iya canja jitan ma kamar yadda na faɗa. So ka ƙara danna plus ɗinka sai ka zo loops. Bayan ka zo loops sai ka zo bass just 10, bass just 10. So sai ka yi play. So bayan ka ɗauko sai ka ƙara zuwa ka danna plus ɗin, kai ka danna loops sai ka ɗauko drum naka, drum ɗin da kake so. Bari mu ɗauko drum 20. Za ka iya ƙara drum ɗin. No, sorry. Drum na je ɗauko drum. Sorry. Let's choose drum 30. So za ka iya canza ƙaran drum ɗin nan shi ma. Ya zama ka sa masa drum daban. Bari mu sa masa rock. To let us play.
So anan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, kaga dai yanda zaka ɗauki kiɗa a cikin wannan manhajan ta World Bank da loop samples. Zaka iya yin kiɗa kala daban-daban, kaga drum, kiɗan drum ma har kusan 32 ne, piano 25 da dai sauransu ga sunan. Zaka iya ɗauko wanda kake so ka haɗa kiɗanka mai daɗi. Kada ka manta da ka danna mana alamar like, idan baka yi subscribe ba kai subscribe, kai share wannan bidiyo namu. Mun gode sosai da ziyartar channel ɗinmu.